domin ke na yoko da labarin wacce 'yar makaranta. Na ci doka na kashe kudade na tuna da can baya ne nake son ta ku saurara abokaina tun tana karama nake sintiri har ta girma na so mu san juna ko za ta wuce ta je makaranta zan bi ta a baya don in rakata zan sa yunifom amma ba zan je makaranta ta ba sai tasu zan je makarantar su kullum na tsaya kofar aji nasu dan yana kaunar ta sosai ya kanta na zama kamar su lekenta nake ta windon ajin su da na yi fada da ma malamin su wanda zai nuna mace dan yatsa ni sai na ga bayan shi santa ya zan min jinin jikina bata gane ba bin haushi dukan sauran abokanta na musu duka suka ban haushi amma na kasa in je na furtawa sai dai in dau wasiƙa na turawa zan ɗauke kuɗi na aika mata in ta zo sai na ɓuya na kasa na je na furta sona ni sai daga baya gaba in ta ƙara girma gani na yi ta karama a soyayya wace ran ne mai ta kyautar a baya a ciki lambar waya ta na sanya kiran amurya ta ce ina gode ma kaji abokina kai min kyauta da dama amma ka kasa ka zo mu gana yanzu ni zan so na ganka ko da so ɗai ne mu san juna gobe za a yi biki na bai kona kai da jin haka sai na ce wayo kaina sai da ce zan so ka zo gobe kaji ka zo ka garin angona ita ta yi batu ne kuma na kasa faɗin komai a bakina sai ni mauce zufa nake na san ni ne na yi wa kaina wasa farin girki a farawa gobe zan je in gawa za ta nuna ku biyan danjin ko za na kyalewa